duniya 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 ta a duniya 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 ce a duniya ne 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 ke taka buga mata ita a cinya abinda na ce kai ka huda cinyarta ka fasa ta jini ya fita. Okay. Dago. Yaya? Domin jonewa da wannan tasha ta masoya, za ka iya yi mana magana, za ki iya yi mana magana ta wannan namba domin jin ya tsare-tsare mu suke. Muna koyar da abubuwa da dama sannan muna ƙirƙirar abubuwa da dama a dangane da lamarin da ya shafi soyayya. Muna da tsare-tsare da dama waɗanda muka gina wannan al'amari a kansa. A cikin ayyukan da muke ga kaɗan daga ciki, muna koyar da samari ta yaya za a yi karayu da mace kana kyautata mata ba tare da ta gaji da kai ba, ta yaya za a yi ka kula da zuciyar mace ka kawo haske a cikin rayuwarta, ta yaya za a yi ka lallashi mace a lokacin da ka bata mata rai, ta yaya za a yi ka kula da macen da kake so ka aura, ta yaya za a yi ka ba matarka hakuri bayan kai mata laifi. Mata, ta yaya za a yi ki kula da saurayinki ya gaza kula kowace mace sai ki, ta yaya za a yi ki sace zuciyar masoyinki a kowane lokaci ya ta tunaninki, ta yaya za a yi ki kawo haske mai yawa a cikin rayuwar masoyinki. Wannan fa kaɗan kenan daga ciki, muna abubuwa da dama waɗanda mu kan ba mu san iya yawansu ba. Sannan muna ƙirƙira abubuwa kama daga irin na soyayya, a ce masoyiyarka za ta yi happy birthday kana so haɗa mata bidiyo na happy birthday na soyayya da kai da ita wanda zai ƙayatai, ko kuma kana so ka haɗa mata wani bidiyo haka nan na burgewa, ko kina so ki wani abu wanda za ki ba saurayinki mamaki ko ka ba masoyiyarka mamaki. Muna abubuwa waɗanda mu kanmu ba mu san iya ga abubuwan da muke ba, kai dai kawai mu ce muku za ku iya yi mana magana ta wannan namba ta WhatsApp. Ba a kiran mu, kada a kira, ba a kiran mu, kawai ku yi mana magana ta WhatsApp, mu kuma insha Allah za mu saurari bukatar ku, muna tare da ku. Sannan ga wata dama, za ku iya sacin ɗin wannan tasha da kuka gani a jikin wannan hoto, Taurari Star TV. A nan ma muna ɗora shirye-shiryenmu, a nan muna koyar da kalaman soyayya ne, mukan ɗora bidiyoyi waɗanda ke koyar da kalaman soyayya na zamani waɗanda ke samar da farin ciki a zukatan masoya. Sannan masoya, akwai abu ɗaya wanda ba mu sanar da ku ba, shine duk wata soyayya wadda kuka san ta rikice, kamar a ce da kai da budurwarka kuna yawan samun matsala, da ke da saurayinki kina yawan samun matsala, ko kuma yawan lalacewar soyayya, to insha Allah mukan ba da shawarwari, mukan kuma taimaka da wasu 'yan dabaru da hikinkimu da duk wani abu wanda ke gyara soyayya ko mun yana ta rikice ko ta lalace. Idan ke da mijinki kike samun sabani ko da matarka, duk kai mana magana, mu kuma insha Allah akwai abubuwan da za mu taimaka muku. Akwai wasu tambayoyi da ake yawan aiko mana, maza kan aiko mana da cewa ina son wance na gaza gaya mata, ina son wance na je na same ta amma ta ki amincewa da ni, ina son wance tana suna daga ƙarshe ta kyale ni. Mata sukan aiko da me yasa saurayina yake da saurin fushi, ina son masoyina amma kwata-kwata baya kula ni, ina son shi ban san ta yaya zan fahimtar da shi ba saboda ni mace ce akwai izza aji. To duk waɗannan amsoshin tambayoyin muna ba waɗanda suka aiko da tambayar amsa gamsasshiya, kuma akan yi nasara. Kai ma ke ma idan kina da tambayar ki zaki aiko mana da ita a wannan tasha Taurari Star TV, tashar masoya. Amma dan Allah kada ka je ka ce za ka yi kisa. Na rantse da Allah yau sai na kashe mutum 60 a cikin 'yan uwan shi, shine na 61. Suna na kwallon shege kanin shaidan. Yau uwarka ta mutu, babanka ma a yau ya mutu, sannan matarka uwar gidanka kenan wadda ta ta gida wanka yau kwananta ta 31 a gida, ita ma ta mutu. Sannan ɗan naka wanda ake maka reno shi ma ya mutu. Ƙananan 'ya'yanka guda biyu waɗanda ke karatu a Focus gabaki ɗayansu an zo an idda su a rataye su. Shagunanka na kasuwa duka sun kama da wuta, kai gaba ɗaya komi naka da an lalata shi. Wayyo Allah! Ba iya nan bala'in ya tsaya ba.
Shin ka san ina za ka je ka kalli wannan shiri wanda muke tallata muku mai suna ƙwallon shege ƙanin shaiɗan? Ƙwallon shege ƙanin shaiɗan shiri ne na musamman wanda ke nuna rayuwar wani shaiɗanin bawa wanda aka yi a baya wanda sai da ya rike shugaban 'yan iskan duniya. Ƙwallon shege shi ya kashe uwan shi ya kashe uban shi ya kashe duk ƙannan shi, kai gaba ɗaya ahalin shi ya kashe su. Ka garzaya Taurari Star TV domin kallon wannan shiri. Episode ne daga 1 zuwa 250. Yanzu haka mun yi episode 50 da wani abu. Ka je a ci gaba da yi da kai, a ci gaba da yi da ke Taurari Star TV.